나제리아 왔잖아. 모티 있잖아. 잡았어. 여수의 땅 아까 한대 대미 아시아이나 과 소대 아라비아 과 아까 한대 대미 아메리카 나 나소아 na ka ce da ni kai dan ina ne ina zan ce Najeriya to kai ba Najeriya to waye ba mu kasar Najeriya din mu zauna to mu yi wa Najeriya kyakkyawa fata mu mata kyakkyawa addu'a mu haha da kai don mutanen da suka su uku ne kawai a nan to ku yi haɗin kai da makwabta makwabta ku je ku sai hansi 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 a taro samari majiya karfi a ce to ana yi wa ƙauyawa a kawo hari mun ji an kai waɗansu daji za su faɗa ƙauyawa kafin su tunkari gari da wane da wane da wane ku je ku gaya wa kwamishinan 'yan sandanku ku nemi lambar kwamishinan 'yan sanda ku nemi lambar DCO ku nemi lambar kaza kuna jin ƙaran sai ku gaya wa 'yan uwanku a wuta a bangare a je a samu kwazazzaban da wancan dan ta'addan bai san gun ba in kun je kuna da lauje ku tafi da shi ai shawara ce ko a kwanta a ta yanka mutane ne yankan nan ɗaya ya yi mun ɗan ta'addawa wani ya ce kai ya ce to yanzu wannan ya suke suka shiga dajin nan na ce to tuwo fa ya ce waɗansu sun ce ana ganin helicopter turawa na sauka yana ba su abinci wai a ce ku gaya wa gwamnati ku rika zuwa ku rubuta ku ce wa gwamnati kun ga wani helicopter ba ku gane kansa ba yana jefa wa 'yan ta'adda abinci a ji a duba in aljanu ne sun gudu to amma ya fi a ce kashi jama'a yanzu wayancan mutane mu yanke shawara a zuciyar mu mun tsorata da su ko mu ce mu ba za mu ji tsoro ba mun dogara da Allah mun san dogara da Allah ila tare da aiki yawa wanda ya dogara da Allah zai je ya yanko cewa ya waye shuci so ya tafi da lauje yawa idan ka je ba lauje za ta ka samu tsirgagiya za ta yanke maka hannu ko ta mu ciyawa ba lauje ni dai ba ta ciyawa to sai na sai lauje tabbas wallahi samari a Najeriya muna da samari masu kyakkyawan manufa lafiyayyu wa'anda ba yan giya ba masu san ƙasar ta zauna lafiya ba masu neman Najeriya ta fashe ba to masu neman fasawa suna kulle sharri mu masu gyara ma kwanta in shawara su ta sharri ce mu kuma ai shawara mu ta gyara ce ko mai gyara shi ne ba shi da basira wanda mai gyara ne mai basira ai kwamitoci ku sanar da kwamishinonin 'yan sanda a daina kwanciya 'yan ta'adda na yanka mana mu jama'a mu nemi 'yan siyasa namu ya namu wanda za su zo su yi magana a majalisa a ce waɗanda suke mulkinsu ya ɓata ƙasa karki ci tsoron faɗa ka faɗa ai faɗa ba faɗa ba ce da zuba ga zina faɗa ina ban ma hannuna ina ban diga amma ai akwai aya akwai hadisi to ya fi ƙarfin bom ɗin ya fi ƙarfin bindiga ya fi ƙarfin kowane munafiki ya fi ƙarfin kowane kafiri Allah ka ba mu nasara akan kafirai da fasikai da munafikai jama'a mu daure mu haɗa kanmu da juna mu yafe wa junanmu kada su jefa mana faɗa a tsakaninmu da juna ku gaya wa masu shiga shi'a shi'a ba kyau ana son ne ta zo ta kawo rigima tsakanin musulmi da musulmi kada Allah ya nufa zagin sayyidina abubakar siddiq ba musulunci ba ne cewa sayyidina aliyu Allah ne kafirci ne sayyidina aliyu da sayyidina abubakar siddiq sun samu shaida
daga Allah ta bakin manzon Allah duka su ga aljanna ne cikin su kuma babu shi'a jama'a akwai wani littafi da yake alquran to karka ma sha wahala duk mutumin da kaji yana sukan alquran to ba musulmi ba ne jama'a tun da muka zo masallacin nan wa muka rike yana tarawa yayi gumi a addinin Allah ba rawa ba rawa addinin Allah ba rawa musulunci dai ba ba koya mana rawa inna lillahi ibadan futana dallaqu ad-dunya wa khafu al-fitna nadaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin sakana جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا جماعة مكسن شبايا الله من قلتا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام Allah ka sa mana daga cikin bayin Allah mana garanta da za Allah zai gadar mana da aljanna amin wa ibadur rahman bayin Allah mai rahama alladheena sune wadanda yamshuna suke tafiya alal ardi akan doran kasa hauna cikin nutsuwa inka ga mutum ana tafiya tek farsa fatiya shiri hankal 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 baya duba inda zai taka to ayan nan tana nuna yaban da aka yi wa bayin Allah mai rahama bai samu shiga ciki ba shi ba ya tafiya da nutsuwa bayin Allah mai rahama suna tafiya menene haura da nutsuwa mu rika dubawa karka yarda unguwar ku ya zama ba ka da nutsuwa jama'a annabi muka yi tawazi muka ce ku haƙa rijiyar ku da tsatsi kada ku ce makiyin kadiya ne zai sayar maka da ruwa da kuka yadda kuka yi tafiyin rijiyoyi nan suna mana amfani ko ba sa yi suna yi to jama'a yanzu wallahi da za a ta yi tambaya da safe zuwa yanzu ko wallahi akwai wanda wani yana nan idan rana ta yi zafi nan sai ta shi sai koma ta bai tafi noma ba bai tafi kiwo ba bai shi daji ya sanu ita ce ya sayar ba bai je kwaɓa ƙasa ba bai je ka fasa dutse ba yana gudun rana in ta yi zafi a nan ya koma can ta yi zafi wani hana ka za su ne masu hirar zagin mutane a layi wani ya daidai zaman kashe wando yana da kyau me ya sa ba za ka je ka sayi jarka ka wanke ka dinga sayar da ruwa ba ko sai da ruwa ba kyau idan ba za ku sai da ruwa ba to za ku rika sayan ruwa a gurma da ba ku sani ba shigo na ka zaga mata ga an sayo ruwa ku bude musu ko ba su shiga suna lasar su inda za su shiga su muku sata ko inda za su je su yanka wani su gudu da sunan tallar ruwa jama'ar mu ku shiga sai da ruwa wanda zan kira sai mun da ruwa da ba ni da rijiya ni na da rijiya ta dawa kai da baka rijiya ba ka rika sayan ruwa a hannun wanda ka sani to mutanen da ka sani an go ku ba mai sai da ruwa suna nan suna bin inuwa to wanda zai dole sunan sayan da ruwa ya ga inda sun an fafare shi zai fita Abuja ya zo wata hanya maka sa'a idan ka nemi mai sayar da ruwa baka ga wanda ka sani ba to in ya zo ya tsaya nesa a ajiye ka sa yara ka su dauka su shiga amma kuna sa mutane suna shiga gidan ku wai sayar da ruwa ruwa me ya sa su bari da yawa ba sayar da ruwa ko sayar da ruwa ba kyau wallahi a garin nan na san mutumin da ya dinga daukan wheelbarrow jakin karfe in an yanka kaji an zubar da gashi sai zo gurin masu yanka kaji ya ce to
zan kai shi gurin mujoji sace to ɗebe ga naira kaza ga koko kaza yana kaiwa wallahi yanzu yana da manyan manyan shaguna yayin gidan sama ba daya ba yana tura kazan tar gashin kaza ya zama mai kudi yanzu yanzu ma ya tura gashin to me zama ba sai da ruwa sai an dinga sayen ruwa kuma wanda ba san shi ba mai dakonka baka san shi ba mai tallan doya ka baka san ta ba wawa kai wautar nan wata mu ta bai yawa malami ne Kano ya raba yan Najeriya gida uku ya ce Bahaushe wawa ya ce wana marawo ya ce wana munafiki malami ne Kano Samari magidanta billahi lazi la ilaha illa huwa da mutun ya zauna ba aikin yi gare ya sai jarka ya daura ya sai da ruwa mu ta sayar da ruwa a unguwannin mu wanda zai saya ya san mu ma mun san shi ya bu dan wanda ba sani ba ni ma su sayar da ruwa ba su sa ban tsoro ne ka san dalili amma ban ba na saya zama yan na da rijiya na tare da yayana da mata na muka yi rijiya ba ruwa na da mai sai da ruwa sai dan uwan da na sai shi dan mene jama'a idan dai mutum zai shiga cikin anguwar musulmi a dini da shi a kwana da shi daidai ne a yi kira sallah kaga shi bai je sallar ba to ku zuba masu sai da ruwan uwanku da su kuke zanna jama'a idan ka ga wani ya zo ya aje abu ba ka san shi ba a layin unguwar ya ce mai mai ya ce sai da rake ka la ruwa to ku sa hansar ku ɗau hotonsa al mai rake zan ta gai na wani irin daga ina a tambaya ce matambayi baya bata mai rake daga ina ya isa tsaro ko kuma ba su haka muna sallah mai sai da ruwan mu baya sallah mu tafi sallah masu sai da ruwan nan suna gadi unguwa anya kai a sake dubawa wu duk mutane ya kamata ba mu sake tsarin tsaro an cuci Najeriya da yawa ni a gadina in ka ce kamar yaya duk ƙasar da ta yarda waɗansu majuta suka ɗauki uniform ɗin soja suka yi uniform ɗin jamu to an cuci ƙasa ko ba cuce ta ba to an yi haka a Najeriya an sha kama sojan gona da uniform ɗin soja ko uniform ɗin ƴan sanda kai har na ƴan agaji don haka mu ƴan agajin mu sun sake sabon tsari wallahi dan kaga launin agajin mu kana cewa iwa uniform ɗin ka san kansa muna ganin ka ina mu ne mun sani ku ba damu ba mun sani to a ce gwamnati uniform ɗin soja ɗin ta wani zai iya yin na banza to kaga ƴan Najeriya za mu shiga shakka masu uniform kenan ya kamata sojan masu shiga shakka masu domin wani dalilin da zai yi uniform ɗin banza in ya shiga rubutun sojoji suna tafiya suna ganin ga ɗan uwansu soja mai ranki sai har bai su ya gudu to wannan uniform ɗin banza da ya ɓarna ba gwamnati ta tarbiyyar soja mai kyau mai uniform ɗin ƙarya ya harbe na gwamnati
yayi dai dai wallahi in ba